amma ba ai manzan Allah ya gama komai mana manzan Allah ya gama komai annan Muhammadu muna son sa duniyar na muna son sa har lahira Allah ya hada mu da shi amin amin kalma ɗaya fada yace tunkahu mara ala arba to bi a dan adam halitta dan adam yana sai aure in ka duba yana neman mace abu hudu ne sababi babu na biyar ba na biyar jamala kyau na yaudaran matasa musamman ku kyau yana yaudare mutane ko soho ne kyau da kake gani wani abu ne saboda kyau Allah mai na son kyau shi sake wasafa ma a janna kyau wani abu ne ke dauke hankali amma an tanada maka kyau a janna duniyan nan a harhade muke wani kyau maciji ne amma kyau na daga gaske ka sami itma'ina shi a janna shi ce wa huru'in Allah ke wasu fakallu'in maknun a janna ita ce rayuwa abadan kyau a can yake amma kyau maciji a yanka gan mace tana da kyau a tsaye doguwa mai karan hanci yadda ba haushe ke so fara to amma bata da jini fa shi kuna gidan kana kallon wani kuma yana neman ta kuna gidan kana zance da ita tare na ka tun sun ta fita za ta samu ne za a aure ta kuma kun yi da gima za ta ce da kai kaddara ne kai ba mijinta ba ne kaddara ne hada ku to shi sa manzan da sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aure da mata saboda hudu kyau wani ya ga mace tana da kyau zancen bai taso ba wata na wani almaji na ya zo ya nemi shawara ina son yarinya ya ce a kan kala a taimakon da addu'a shi yarinyar lafiyayya ce wadda yake so ya ya zai gaya na ce ka ta istihara wata na kasan tana da kyau na gani in ji wata nan karbe shi wata na nuna masa bai isa ba shi zai ta damuna na ce ka kama Allah kuma ka ta istihara ya karon kallon ce malam ni na ji duk abin da kake na yi kai nake so ka addu'a na ce to ma Allah zabi in ci inda ma tanka ne Allah ya aura maka ita ce malam ni ba na son wannan ka gaya wa Allah ya aura ba zabi ya ta'allaka ce Allah ba na son zabi Allah ne fa'alul ma yuridu zai ya aura muku ba ta kirki a aura mai zama mun ciyar kirki ni dai ka addu'a aura min ita in babu ita ba zan iya rayuwan ba ce na gano to kaga shi ina ganin duk duniyan bai aure ta ba duk asara zai kyau kaga kyau nan ina fisne ko manya mutane ne kaga yarinya tana da kyau baka yi saba shi kai barna kyau ba kyau ina dauke hankali amma kyau hakika yana jiran ka aljanna don mace yar aljanna bulgumi na kwarara a jikinta ana kallo suna jiran mu a can shi yasa ba muni a cikin aljanna Allah ya ce wa kawai ba atraban shekarun su ma daidai suke ba a gan wata tana da irin kafan nan a karkace muni kuma ba wanda zai yarda wa kawai ba atraba shekaru ne inda shekaru na daidai to waɗannan kyau a janna ake bukatansa amma mace tana da kyau nan kyau a hade da aji ne to wannan mutafaka alaihi buhari da muslim kenan shi ka huta kai ma kanka za ka fara samun ni'ima nan amma tana da kyau bata da hali ku yi legima ta je don akwai wanda take gaya mijinta inda miji na son zaman lafiya ba ta dama ta je ta yi fim wai ta samu kudi baya ce da ita ya kudi ina ce da ita amma tana ganin ta kai matsayin da za ta iya shiga fim ta samu kudi ba zance kyau da fara ba ne ta yi ihu ta yi rawa ta yi tsalle abai ta yi tsalle to kiman zana sun lana sai ce mutane suna auren don kyau ma wani suna auren da asali ce ba banza
mutum baban nata mutum ne mai asali gidan kaza ne gidan yayinsu mutane ne na gari asali don shi ma a ce aure dan asali kamar suna aure don saboda asali mutane na asali gari mutane ko asalin masu kudi masu kudi ko masu gidansu yana da gidan babban girma ne mahardatan Qur'ani wai kuma ke da mahardatan Qur'ani a wannan da kenan mahardatan Qur'ani an doki ku mutane matuku gida dai akwai masu kudi akwai gidajen liman wanda liman mana da zai liman na gidan alkali da gida abu amma yanzu ka hadace Qur'ani ka san da ake kiran ka arama ka gana neman ka to wanda gime ta so ka zo ka karanta Qur'an don ajanna yanzu ko shekara karanta ya abin da kai wai duniya na fa wani lagima muke yanzu Allah ya sauki sa to ko kuwa mace tana da dukiya limaliha ba ka